Domin ci gaba da samun sabbin bidiyoyi ka danna subscribing a wannan channel kana ka danna alamar ƙararrawa ka yi mana liking ɗin bidiyon mu mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a yau zan gabatar mana da yadda za ka yi editing ɗin a cikin wani application mai cikin sauƙi. To ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda ake editing. To wannan shine application da cikin masa kenan da za ka yi editing bidiyon da za ka ɗora a YouTube a cikin sa. Gashi yanzu kuna gani mun shiga wannan application. Don ka shiga application nan zai nuna maka fiska kamar haka. Idan har ka yi editing ɗin wasu bidiyo za ka gani a nan. In har baka yi editing ɗin wani bidiyo ba kuma sabon ka fara zai nuna maka kawai fiska haka. Gashi sai ka zo ka danna kan wannan guri da kake gani. In ka danna wannan zaɓi guda uku da ka gani, in bidiyon ka a YouTube ne za ka zaɓi na farkon nan. Idan kuma bidiyon ka a abunan statun na WhatsApp ne za ka zaɓi wannan. In a Instagram ne za ka zaɓi wannan. To mu dai bidiyon mu akan YouTube ne sai mu zaɓi na farkon nan. Kai ma bidiyon ka na YouTube ne ka zaɓi na farko. To gashi nan ka zaɓa za ka ɗan jira ya buɗe, zai kawo ka guri kamar haka. Ya kawo ka wannan guri sai ka je ka danna akan media. To kar ka manta dai ka danna subscribing da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen. Za ka zo ka danna wannan guri inda za ka zaɓi background. Ka ga background nan kala-kala. Sai ka zaɓi wanda ranka yake so a nan ka yi amfani da shi. To mu za mu zaɓi ɗaya daga cikin background a nan mu je mu nuna muku yadda ake sawa one by one har ka zo ka sa hoton waya ka saka komi da komi a cikin bidiyon ka. To yanzu za mu zaɓi background kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi nan mun zaɓi black kenan. In ka zaɓi background sai ka zo ka dan matse kan shi haka. In ka matse ya fito maka haka sai ka rinƙa jansa har da dai tsawon adadin bidiyon da ka saka ɗin yake yi. To kamar yadda dai kake gani wannan kaɗan kenan daga cikin da ake editing. Kuma idan har bidiyon nan muka ga kun karɓe shi hannu biyu kuka danna mana like kuka yi comment akan ya burge ku, to za mu rinƙa kawo muku yadda ake editing one by one. Sai ka danna nan bayan ka ja shi ya kai daidai yadda kake so. Ka danna sai ka sake sai ka je ka danna wajen layer ɗin nan gashi nan kuna gani. In ka danna kanta, za mu danna kanta haka. In ka danna sai ka je ka shiga media. Idan ka danna media za ka shiga gashi kuna ganinsa. To gashi na yanzu media buɗe a nan sai ka je ka ɗauko hoton waya da za ka yi ɗora bidiyon ka a ciki. Kada dai ka manta ka danna ka yi mana comment in bidiyon nan ya burge ku, yi mana comment saboda mu ji daɗin ci gaba da kawo muku yadda ake yin editing kala-kala. Gashi yanzu mun ɗauko hoton wayan mu sai ka zo ka ja ka seta ta daidai yadda ba za ta baka matsala ba. Ka seta ta mai kyau. In ka seta ta gashi nan kuna gani kamar yadda nake setting nata. Za ka ja ka ajiye ta daidai yadda kake so. To in ka ja ita ma gashi nan sai ka rinƙa ja haka. Ka rinƙa jan ta gashi nan za ka matse ɗan gurin kamar yadda dai muka ja wancan background black ɗin nan. Sai ka rinƙa ja haka sai ka kai shi har daidai yadda bidiyon ka yake. Idan har kuka karɓi bidiyon nan da yana ƙara faɗa muku za mu ci gaba da kawo muku yadda ake yin editing kala-kala. To gashi nan mun ajiye shi ma daidai yadda yake. To yanzu bayan ka saka wannan kamar haka, abin da za ka yi na gaba sai ka sake komawa ka danna wannan layer ɗin. Gashi nan sai mu danna layer gashi nan. Sai mu sake shiga media. To gashi kuna ganin za mu shiga media. Idan ka shigo media nan kuma sai ka je ka dubo bidiyon da ka riga ka ɗauka ka yi bidiyon ɗin. Za ka sa shi a cikin wannan wayan ɗin ya zama na kamar dama da wayan kai. To ga bidiyon nan guda uku za mu zaɓi guda ɗaya daga ciki. To gashi nan kuna ganin ya fito kamar haka. Sai ka zo shi ma sai ka seta shi daidai yadda ya kamata. Shi ba sai ka ja shi ya tsawo ba, zai zo ne kamar yadda ba sai ka ja shi kamar yadda ka ja background ba da abun nan ɗin wayanka. Kawai kai dai za ka seta shi ne ka tabbatar ya yi seti daidai da wayan yadda ba zai bada matsala ba. To za ka zo ka danna nan. In ka danna wannan guri da kake gani sai ka kunna wannan irin alama da kake gani. In ka kunna ta gashi nan kuna ganin za mu kunna ta kamar yadda kuke gani. Sai ka danna wannan gurin zai baka fiskoki da dama sai ka zaɓa na ƙarshe. Ya danganta da yanayin wayan da za ka yi amfani da ita. Gashi nan kala-kala. Yanzu mun zaɓi wannan zaɓi na uku sai ka danna saving. Idan ka danna saving gashi nan kamar yadda kake gani ya fito haka. Sai ka zo ka taɓa kan bidiyon ɗin gashi nan kamar taɓa kansa. Sai ka danna wannan alama. To in ka danna shi zai baka dama
ka rage masa faɗi ko ka rage masa tsawo, ka saita shi daidai yadda kake so. Kamar yadda kuke gani za mu saita shi a gaban idonku kuna gani. To in dai har kuna buƙatan dai wannan yadda ake yin editing nan, ku danna mana liking a bidiyon mu, sannan kuma ku yi mana comment akan cewa kuna so mu ci gaba da kawo muku yadda ake editing har a saka su. A danna subscribing, ku ga alamar ƙararrawa ta fito da yadda za ka ɓoye wani abunka in kana yin bidiyo da sauransu, da yadda za ka yi rubutu a ciki da sauransu. Duk dai gashi nan za mu yi saving. In bai zauna ba ma yanzu za mu sake mu danna shi, mu tabbatar dai mun sa daidai yadda ya kamata. Sai mun tabbatar ya zauna mana daidai kamar yadda kuke ganin yanzu. Sai mun saita shi ya zauna daidai a gaban idonku don koma ku yi yadda ya kamata. To kada dai ka manta ka danna mana liking. In ka danna like shine zai sa bidiyon ya ci gaba da karɓuwa, YouTube su rinka tura shi zuwa sashi domin ya amfani kowa da kowa. Gashi nan dai duk nan kana ganin da yadda muke yin setting nashi ne. Sai mun tabbatar da ya zauna daidai yadda ba zai bada matsala ba, sannan sai ka danna saving anan. Ka danna saving ka tabbatar ya zauna, shikenan. In bai zauna ba za ka sake taɓa kan bidiyon ka sake gyaggyara shi kamar yadda ya kamata. Gashi nan kuna gani. To editing ba abu ne wanda za a gama shi a rana ɗaya ba. Yanzu mun fara muku wannan kashi na ɗaya ne. Idan har kuka karɓi bidiyon na hannu biyu, za mu rinƙa yi muku har izuwa ƙarshen yadda za ka fahimci duk yadda muke yin editing a wannan channel ɗin, kai ma ka fahimci komai da komai. Gashi nan dai kuna gani abin da duk muke muna nunawa da alama yadda zai maka sauƙin ganewa ba tare da wani wahala ba. Sai mun tabbatar bidiyon mu muna yin sa yadda mutane za su fahimta 100%. Gashi nan dai kana gani, duk dai ka rinƙa lura abun da duka muke dannawa a ciki. To yanzu idan muka gama setawa, sai abu na gaba da za mu je mu yi a duk a gaban idonku za a yi wannan abun ɗin. Gashi nan kuna gani mun seta shi mun Allah da kamar haka dai muka ya zauna ba wani matsala, ba wanda zai ce wannan ba da wayan aka yi ba. Gashi mun gwada kunna shi kuna gani. Gashi nan kuna gani yana tafiya kuna gani, kun gani ko? Kun gani gashi nan. To haka ne ake yin editing ɗin bidiyo kamar yadda kuke gani. To kada dai ku manta ku danna mana liking. Idan kuma wannan shine farkon kallon bidiyo ga wannan channel, ka danna subscribing don ci gaba da samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Subscribing kyauta ne, ba za a ja ma kuɗi ba, ba za a ja ma data ba, sai dai a rinƙa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ka ji shi ya sauka ma akan wayanka don kai saurin kallon sa ba tare da ka ɓata lokaci ba. Yanzu za mu zo mu danna kalla kenan. Idan muka danna wannan guri da kuke gani, za mu je mu danna ta domin in kana so ka sa tambarin channel naka a cikin bidiyon ka, zai ka je ka ta shiga media. Idan muka shiga media kamar yadda kuke gani, sai mu je mu dubo tambarin channel ɗinmu. Kai ma sai aka nemi tambarin channel ɗinka a gurin, sai ka zo ka saka shi a daidai kan bidiyon ka. Yanzu mun shigo cikin nan kuna ganin za mu nemi tambarin channel ɗinmu ne. To idan dai aka ce za a rinƙa yin editing, insha Allahu za ku fahimta. Kuma duk abin da baka fahimta ba yana da kyau ka yi comment a ƙarƙashin wannan bidiyo. Sannan in ka ji daɗin bidiyon nan, muna buƙatan ka yi comment mu san ka ji daɗinsa. Yanzu gashi kuna ganin na ɗauko tambarin channel ɗina, sai ka zo ka danna wannan guri da kake gani. In ka danna gashi sai ka ja shi ka cire wannan farin abun nan background na jikin tambarin. Gashi nan sai ka ja haka. In ka ja sai ka je ka kunna wannan 'yar alama. In ka kunna ta sai ka taɓa saving gashi nan haka. Sai ka danna ka gashi nan ya zauna, sai ka zo ka danna kan tambarin ka taɓa shi, sai ka matse shi ka ja shi ka ga ka tura ciki. Ka gani gashi nan ka ga mun ƙara zama da shi ƙarami. Sai ka ɗora shi a daidai inda kake son. Kana so za ka sa shi duk inda ka ga dama. To mu yanzu za mu sa shi a nan. Gashi nan yanzu muka sa shi a nan. To shi ma za ka zo ka danna nan haka. Za ka zo ka danna kan daidai tambarin, sai ka ja za ka ja shi sai ka tabbatar ya je har ƙarshen bidiyon ka. Shi ma sai ka ja shi har sai ka tabbatar ya je ƙarshen bidiyon ka. Akwai abubuwa da dama da za mu nuna muku a cikin sirrikan editing ɗin bidiyo, wanda za mu nuna muku hanyar da za ka
nuna alama da kifiyan cikin wannan application na KiMaster wanda za ka ga tana fitowa a wasu bidiyon mu kamar yadda kuke gani. Sai wayannan layi guda uku nan za ka zaɓa yaya kake so tambarin ya fito farkon fitowansa. Kana so ya fito, za ka gani yanzu kana so ya fito kamar haka ne, ko kuma kana so ya fito kamar haka, ko kuma kana so duk wanda kake so dai anan sai ka zaɓa. Ga su nan kala kala har ƙarshe za ka yi ta gani kun ga duk yadda dai wanda na kun ga yanayin fitowan da yake yi. To haka za ka zaɓa sai wanda ranka yi ma sai ka dan in ka zaɓa wanda kake so shi ma za ka je ka danna saving bayan ka ɗauki wanda ranka yake so. To haka dai ake yin editing, kuma wannan editing yana da daɗi mutum ace ya fahimce shi. Kun ga yanzu mun danna saving kamar mun zaɓi abun da muke so farkon fitowan tambarin da yanayin yadda zai fito. To kana so tambarin yana yin motsi ne bayan bidiyon ka na yi yana motsi, ko kuma kana so ya tsaya. Ka ga shi nan za ka sa kana so ya rinƙa motsi kamar haka, ko kuma kana so kamar haka. Duk dai shi ma ga shi nan kala kala sai wanda ka zaɓa. Ga shi nan kuna gani kala kala. To ta haka ne za ka saka, ga shi nan duk wannan ta haka ne za ka saka tambarin ka, ko kuma in ka ga dama ka bar shi ya tsaya a tsaye cif. To mu dai ga shi nan kuna gani mu za mu zaɓa ya tsaya a tsaye cif saboda bai kamata tambari yana motsi. To sai ka danna saving, tambari na motsi, bidiyo na motsi, kaga sai rinƙa jan hankalin mutum. To sai ka zo ka danna nan. Nan kuma zai baka daman ya kake so in tambarin ya tashi ɓacewa, ya tafi kamar haka ne, ko kamar haka, ko kamar haka. Shi ma sai wanda ranka yi ma sai ka zaɓa sai ka yi amfani da shi. Sai to nan kuma in ka taɓa tambarin zai tafi da sauri, nan kuma zai tafi a hankali. Ga shi kuna gani a hankali, kun gani yana tafiya a hankali. Kun gani a hankali zai ɓace. Nan za ka ƙara masa time ne duk yadda kake so, sai ka taɓa saving in ka zaɓa. To kun ga shi ma ga shi nan tambarin ya zauna kenan. Kun gani. To akwai abubuwa dai da dama a cikin harkan editing ɗin bidiyo, wanda idan kuka ba mu haɗin kai kuka karɓi bidiyon hannu biyu, za mu ringa kawo muku yadda ake edit da kuma sirrukan wasu application da sirrukan wayoyinku, da ma hanyoyin samun kuɗi masu bullewa. Idan har muka tabbatar da ingancin abu, za mu yi ƙoƙari mu kawo muku, saboda mu burin mu wannan channel ta inganta da kawo abubuwa masu amfani. Akan haka muka gina ta, kuma mun gina ta ne domin taimakawa al'umman mu Hausawa. To bayan ka gama komai nan za ka zo ka taɓa in za ka yi abun nan upload bidiyon ka. Ga shi nan zai kawo ka guri kamar haka. Zaɓin farko za ka ga shi nan yana da bidiyon ɗin zai ɗauki MB da yawa. Idan kuma bidiyon zai ɗauki MB da yawa kenan kamar haka, ka gani ga high na shi nan. To amma mu za mu yi amfani da zaɓi na biyu, za mu sa HD ne. Za mu sa a HD ne, ba za mu yi amfani da wannan zaɓin ba saboda nauyin MB da zai ja, zai daɗe bai sauka ba, kuma bidiyon zai yi nauyi matuƙa, zai yi nauyi sosai. To amma za mu zaɓa zaɓi na biyun nan HD ɗin nan. Shi ma ga shi sai mu sa, in ka ga dama za ka iya ƙara yawan MB ga shi nan. In ka ga dama kuma za ka bar shi a low ɗin nan. To ka bar shi a low ɗin ma shi ya fi wajen domin kai downloading. Sai ka taɓa a nan, kaga in ka taɓa nan za ka tarar kaga yana installing. Da haka ne zai gama zai hau kan memorin wayanka, ta yadda kai kuma za ka je kai uploading nashi zuwa cikin YouTube naka direct. To kun gani ga shi ne yana uploading. In ka jira shi ya gama, zai je zauna a cikin abun nan naka, a cikin abun nan, cikin file manager naka kenan, cikin memorin ka, ta yadda in kana so ka ɗora ita za ka je ka ɗora kai tsaye. To haka dai za ka jira ya gama, kuma kar ka bari wutan wayanka ya mutu a lokacin da kake saukarwa, ka tabbatar yana kunne. To bidiyon mu nan